Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka. Dandalinmu na matan aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka yi muku alkawari, ko da wani lokaci za mu kokari mu kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba domin yan uwa maza wanda suke ta kawo mana koke da yawan tambayoyi akan matsala ta ejaculation precoce. Bismillah ta'ala, duk wani namiji wanda yake fama da saurin inzali wanda shawashi ba za ta wuce minti 1 zuwa kirkisar, wanda bismillah ta'ala mun kawo muku ingantacce kuma tataccen magani wanda za ku yi amfani da shi in Allah ya so da za ku samu biyan bukata akan matsala irin ta ejaculation precoce. Yan uwana maza da mata, ku yi haƙuri ku kalli wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe. Idan bidiyon ya birge ku kuma za ku iya ku danna mana like gare shi, kuma idan ku sababbin zuwa ne cikin wannan tashar ta mai albarka, ku yi kokari ku danna mana subscriber. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa mu san cewa kuna tare da mu yau da gobe. Idan wani abu ya shige muku duhu cikin wannan bidiyo, za ku iya ku bar tambayar ku ƙarƙashin comment. Insha Allah za mu duba kuma za mu kawo muku amsa a kanta. Da haka mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa guda uku kamar yadda kuke ganin su nan. Na farko shine da itaciyar ɗan kamaru kamar yadda kuke kallonta. Na biyu shine itaciyar ko in ce saiwar yankufa. Na uku ita ce saiwar taga maza ko a ce tsintsiyar maza. Wayannan itatuwa da bismillah ta'ala su ne zamu wannan haɗin namu da su, wanda zai taimaka ma 'yan uwa maza domin magance duk wata matsala irin ta saurin inzali. Ga 'yan uwana maza duk wanda suke fama da matsala irin ta saurin inzali, ko kuma mata wanda suke so su samu cikakkiyar gamsuwa da nishadi tsakankanin su da ma'auratansu, mazajensu, za su iya su amfani da wannan haɗin namu, wannan shayin namu, domin yana da tasiri sosai ga ma'aurata. 'Yan uwana maza duk wanda suka yi amfani da wannan haɗin bi iznillahi ta'ala cikin yarda ubangiji za su ji daɗin wannan shayin, sannan za su samu cikakkiyar gamsuwa da kuzari domin magance saurin inzali ga ɗa namiji ko in ce faiblesse sexuelle. Insha Allah idan ka samu wannan itatuwa masu albarka kamar yadda kake ganin su haka, za ka tattaka waɗannan itatuwa ne guda uku, ka sa su cikin roban ka aje su ne za su zama hakkin shayin da za ka rika yin wannan shayi mai albarka da shi kamar yadda kake gani a haka. Duk lokacin da ka tashi za ka samu buta shayin ka tsakura cikin wannan itatuwan naka mai albarka da ka hada, ka samu ruwa simple da ruwa ka zuba cikin wannan buta shayin taka, sai ka dora su a saman wuta kamar yadda kake gani haka. Idan ka yi shi bi iznillahi ta'ala shine zaka hada wannan haɗin namu mai inganci domin magance matsala irin ta saurin inzali ga duk yanda mutum ya gaji, duk yanda mutum yake da saurin inzali ko kuma yake tunanin cewa zafi ne ya yi mishi. Insha Allah idan ya amfani da wayannan itatuwa zai samu biyan bukata. Kaga yadda muke so ka samu kai wannan ita haɗin naka. Na ukun su wanda za mu yi amfani da shi cikin wannan haɗin mai inganci shine lemu. Asalin lemu mai zaƙi, lemun zaƙi, ba wai lemun tsami ba, a'a lemu dai wannan mai zaƙi kamar yadda kake ganin shi shine haɗin da za mu haɗa cikin wannan haɗin namu iznillahi ta'ala. Sannan sai ka nemi asalin suga sikir karo, idan da hali ka nemi asalin irin wannan sikir da kake gani. Wannan sikir ne wanda aka yi da ruwan arake tsantsarsu ba tare da an sa musu wa'insu furodi da dama a cikin shi ba, wanda muna da labari akan cewa wannan sikirkin baya cutarwa sosai ga ma'aurata musamman maza, ba irin sikirkin da zai je ya kwanta ma karkashin mara ba ne. Kenan idan da hali a yi kokari a nemi wannan sikari. Sai ka ɗauko wannan lemun zaƙin naka ka yanka shi daga sama. Bayan ka ɗora wa'ancan itacen naka saman wuta, sai ka yanka lemun naka ka gyara shi
ta yanda idan za ka matsa shi ruwan za su fita gaba ɗayansu ba tare da ka sha wahala wurin matse wannan lemun naka ba. Idan da hali za ka yi mishi haka kamar yadda kake ganin muna yi. Idan ka yanka shi sai ka ɗan faffasa shi ta yanda idan ka matsa shi dukkan ruwan da suke ciki za su zuba. Idan kuma kana da wata hanya da za ka iya yi, ko in ce kina da wata hanya da za ki iya yi domin matse wannan lemun naki, za ki iya ki bi. Kin gani ta yanda ake matsa shi, sai ka rika matsa ruwan wannan lemun naka cikin wannan itacen naka da kake kwaikwaya. Bayan ka ɗora su a saman futa sun fara zafi, shi ne za ka matsa wannan ruwan lemu a cikin wannan tukunyar shayin taka wadda take ka sa itatuwa cikinta kana dafa su. Insha Allahu bi'iznillahi ta'ala za ka samu asalin haɗi wanda zai taimaka maka sosai wurin magance duk wata matsala ko kuma raunin gaba, musamman ga maza wanda suke fama da a ce ciwon zafi ne, ko kuma wai kai a'a ba ka iya ɗaukar lokaci kana biyan bukata, ko kuma kai tirrin da kake baka taɓa samun ka biya bukatunka ta tare da iyalanka so 2 ko so 3 ko so 4 a dare ɗaya ba. Bi iznillahi ta'ala idan ka samu wannan haɗin namu mai inganci, ka tsaya ka riƙa yin shayi da shi tsawon sati ko kuma sati 2, bi iznillahi ta'ala za ka ga cewa duk wata matsala wadda take irin ta rauni ce na gaba, irin rauni dai na gaba, ina mai tabbatar ma cewa bi iznillahi ta'ala ka samu waraka akan wannan matsala taka irin ta saurin inzali. Insha Allah hakan za ka rika kwaikwayo wayannan itacen, za ka ga tukunyar taka tana tafasa kamar yadda kake ganin ta haka. Haka itacen ka za su rika tafasa, wato shayin naka ya dafu kenan. Insha Allah sai ka rika yi kana dubawa, ka samu sikarinka ka ajiye shi kusa, ka rage wutar ko in ce ka kashe wutar kwata-kwata, sannan sai ka ɗauki wannan sikarin naka daidai abin da ka kan iya sha. Wayansu ba sa buƙatar sikari ƙwarai, wayansu kuma suna buƙata. Sai ka ɗebi sikarinka daidai iya gwargwadon yadda kake buƙata, ka saka abinka baya da laifi. Sai ka tsaya wannan ruwan shayin naka, insha Allah kamar yadda kake ganin su hakan, sai ka tsaya su. Idan ka tsaya sai ka rage mishi zafi kamar iya yadda mutum yake buƙata. To insha Allah ina mai tabbatar maka cewa kofi ɗaya idan ka sha ya wadatar, ba dole ba a ce sai ka sha da yawa. Za ka iya shan kofi ɗaya, matarka ta sha ɗaya, sai ku yi amfani da wannan haɗin naku. Da iznillahi ta'ala za ku samu asilin biyan bukata daga wannan rana, ka rabu da matsala irin ta saurin inzali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.